Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, anan unguwar kake? Kwarai kuwa, anan unguwar nake. Kuma duk wani lungu da sako na cikin wannan unguwar na sani. Kai in takaishe muku ni ne dillalin wannan unguwar. Yawwa, faduwa ta zo daidai da zama. Dan Allah tambaya miki. Ina jinka. Wani miki nema wai shi jangudo? Jangudo. Eh, jangudo. Eh, shi an ce dillali ne a unguwar nan. Eh, kwarai na san shi. A ina yake? Yalla ba in she dai ba wani laifin yayi muku ba. To kai tunda kaga mun zo neman sa ai ka san da wallaki. Ina ne gidansa? To ni dai Allah bai wannan jangudo din. Eh. Yadda nake jin labarin sa. Eh. Anan unguwar aka she muku yake? Eh, anan unguwar aka ce mana yake. An ce yana da trader. Ayyo, haka ne. Tabbas. Amma fa Allah bai abin da zaka yi. Eh. Karka she ni na fada maka. Karka wani damu, kai dai kwatanta mana inda zamu same shi. Honga idan kuka miƙe nan? Eh. Za ku ga wani gangare. Wani dan siririn lungu ko? Yawa eh, in kuka miƙe ba akwai wani lungu ba hannunku na dama? Can kusa da kasuwar bacci? Yawa eh, to kuna wuce kasuwar bacci kuka miƙe hannunku na dama sai ku bi. Akwai wata tulluwa tulluwa guda biyu. Kuna wuce tulluwa tulluwan nan sai ku shiga layin da ya kudu. Kuna shiga layin in kuka dada miƙewa. Hey, saurara mana. Wani irin kwatance ne wannan? Ko shedan kai wannan kwatancen ya za a iya gane? Kwatance zaka mana straight. To yalla bai gaskiya sai dai ku tambaya a nuna muku gidan mai unguwa. Shi zai iya sawa ma a kira muku jangudan. To dama miliyan biyar ce aka kawo aka ce mu bashi a cikin jakar nan. Tunda ka ce baka sani ba ba komai. Miliyan biyar yalla bai. Tab. Yalla bai ina da magana. Arada ni ne jangudan da kuke nema. Munafiki, fice mu tafi station. Barawan banza barawan hupi. Wato ainihin ku subscribe da mini subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin karrarwa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.